ake ciki kawai ku gaya mun ka auna ta ta tafi gidansu kawai ya fi dai ka wallahi a ya fi tun da gani aka hakan dai ai hankalinki ya kwanta rasse ne ma ladabi da biyayya duk yanda kake to gashi ma yanzu na fara gani kai jar uba amma dai na kai wai ina ji dangin ku irin mutanen Sudan din nan ne ko an ni da ka gani ka san zuban fulani gashi nan kuwa fulata na ce usul tabbas shi yasa ka gani ko ina daidai Allah sarki ai duk ranar da muka aure sai na irga gashin nan gaba daya dan na san wajen guda 7,000 Allah in zan irga su sili in irga san masa pieces Allah za su kai 7,000 yanzu ya kike so fa duk yanda kike so kawai ka sallama da ita ta tafi gidansu ta yaji kenan a'a ka rubuta ka bata ta tafi in sake ta to na sake ta yauwa saki nawa ai saki ne saki guda 3 ne a ka'ida na musulunci da akwai 1 akwai 2 akwai 3 to 3 uku za a yi? mana. To 3. To wallahi na gode. Na gode. Dan kana juyo mun gani. Na ji daɗi. Zan koma. Kana juyo mun. To sai ka zo. Allah ya samu cika da imani. Na gode. Ni na da godiya. Wata labari in kaji. Kashi. Kuma ne a ba gaban ki bai wa Allah. Ai namu da nasu ba ɗaya bane. To sai an jima. Sai an jima. Bari in ga Allah da. A'a bacci kawai ai ba wallahi saboda kauna bacci kawai. Wallahi ke ci dai wallahi. Ya jima. Wallahi. Kada wuta. Sai an jima. Kai. Wallahi na sake ta. Allah. Dan auren mace mai kyau alƙur'an jari. Billahi ladila dukkanin nan ba wanda ba zai san da ba yanzu na auri wannan. Ma can wajen na zaune waye sani ma. Kullum sai dai ni kenan cin bahi ciwo can abin nan kuma ƙarshen ta ita ce abokiya arziki na. Wallahi tallahi ita ce. Assalamu alaikum. Au? Sai kana lafiya? Lafiya. Madalla. Wallahi kawo dama ka gani a gurguje a gurguje. Na'am. Ba wani abu ya kawo ni ina son ka kai mu gidan mutum. A gaskiya lamarin kawo mu gidan nan namu gaskiya na buƙatar tallafi. Ka ga na farko Hassan duk wani fitina da ka sani wanda mutane suke jawo da su na farko Hassan yau bai iya dinka riga ta shi tafi dan rigar da zaka gani a cikin Hassan kuma sai ya kuma sai babu ta goya mishi babu mu ya goya mishi karshe ma yanzu gamba ban da iko in magamba fada wallahi gamba ne mata fada ba ta jin saboda gaba ɗaya gidan nan ya lalace na rasa wanda zan kai mu kukan nan ba kai ba Hassan ya goya mata baya mama ta goya mata baya baba ya goya mata baya ba inda zan je in kai kuka na a tallafa mun ba sai Allah ya kyauta wannan tallafi dole a kawo tallafi ba ko karamin tallafi ma na gaggawa tallafi na gaggawa insha Allah gashi na saro kwakwa ne in ba da ba dan haka ba ma da sai in ce maka zan zo yau to amma kwakwar da na saro kaki da hadiri a daure da ya ɗarbe ko ɗin saboda na san dai akwai al'amura akwai al'amura zan zo insha Allah idan kwakwata ta ƙare zan kewaya idan kwakwata ta ƙare to kafin ma in zo gida zan biya wancan karan ma kawo ka ce za ka zo na zan baka samu alaƙa wannan mu ya daure zan zo insha wallahi abun ya na gaya maka ko da tiran kwakwata zan kai ko kwakwa bata ƙare ba ne muka alƙawarin nan zo gidan zan koma to ni ma an yi dama masallaci za mu je yau kuma ka doka wani ne a gude ta dala akwai misha wani kuma ba kai ba fara mata bani wani ina ne ka doka kuma yanzu saboda Allah ka kalle yalla bai da kada idan ka kuskura kace matar ka ce alquran sai na watsa ma biyar aikin nan fa duka aikin mu ne gaba daya ya za ka bincike shi tashi ce kuma tashi bace ba amma yanayin aiki akwai doka da oda
saboda haka odata ta aiki na dan sanda sai na tuhume shi kuma sai na kudiddigin a ina idan koki to amma da kai da yayi wannan ba Allah ka kallon ka wai farawo ba an fada ka coka karkai mata tsawa za ta gudu ta alƙurabbillah kai wannan irin nau'in matan da nake so ce a duniya saboda haka ni fa nan ba agula ya ga gidan zama kwana biyu gaskiya ni ba na sauka in tura gaskiya duk injection din da nazo ni suna kuma injection no rawo sauka ba ka coka tura ko ba ka tura sauka ka dawo da kana abun da ya yi dawo da kana kai ka goya shi tun da ya ce ka bar shi goya shi dole wannan hukuncin ya min daidai he na ji kamar mai dama bukatar goye kai okay ka kun san wani abu wannan akan da na rabu da wannan alquran kwarar rabu da kakin ranka babu yadda za a yi ka hana hukuncin da wannan zai yi ai laifi yayi ba mu ya goya ta ban ga dalilin da zai sa a raba ni da wannan to dan mi aiki bai hada mu duka muna nan wurin shine ya sha gwamnati ya fitan da soja da police da vigilance an sha guri daya kowa officer ne a wurin nan to ka ba wani ai kwa lokacin raba mu ya zo lokacin raba mu ya zo wallahi dai mu wanda daga wannan wurin wallahi ba a yi warwaki billahi wallahi da ita because of me say yanzu yalla bai ni sai warin giya nake ji wai wai sha giya ne ka san shi tsamin giya ka duba wanda gashin bakinsa ifi tsayi to shi ne ya tsomo a ciki karyani wanda ya fi kusa da kai ne wanda ya ba ta a nan ni daga nan take tahowa wani daman muna neman an ce mun an ganka ka ɗauko buwai na maka ta hain ɗan bushe za ka ci uban ya bari su haka ne na karka da munan dama ni goyi na ɗauko ma ofa da ne ya kokari Allah bai zaki haramun zaki haramun ni na yadda da hukuncin da aka zan goya ta zan goya ta da kuma ɗan sanda idan baka goya mulki ba dan malafar uba ne in ka ga na kunna hasken rai na baki to wuce ka dau babur din ka kai na zaki haramun kwana biyu ya kokari shekarar jiya na dawo daga gwaza in bude mu cikin hawo da nan wuce tsallake saboda sannan kyautata shine aka kawo ni nan an je rika ni ya ce je ranka da haka ni kashe ta ya kan goya ta karanta ne je ka ka ce Allah bai kare ta wallahi ya ce akan kai ka ce ka kula da ku dala kai ka dai ka jo ni da ma to ku tafi ku wallahi ba zai tafi da saboda menene kai ka kawo nan ba dai tafi da ni kai ka kawo shi kai ka kawo ni Allah bai kuma magana haramun ne wanda duk a fasa da abin za a yi kullum shi ne dan shi dama shi kawo ta ta zo mu a baya ba ma shin ba a baya za ku ta ba zai yi ba ba zai yi ba wallahi matsayin in je zan goya ta wallahi ba zai yi ba wallahi ba zai yi ba ta ba Allah sai dai goya ni to tafi Allah in dai na goya ka sai mun yi rijiya wallahi in na goya ka sai mun yi rijiya idan ba haurifin kwano ka faɗo ne tafi tare hau tare da girman Allah sassan na na rantsi da Allah na huwaila idan ba sai na goya ka na yi rijiya da kai ba Allah ya tsina albarka wallahi tallahi shi dai na goya ka na goya ta to barki rijiya mai gaba dubu Qur'ani sai dai aka to rijiya ka faɗa ku diddifi ma da huwaila bare rijiya ka faɗa da ni hau mu je dan uban kai hau da kyau hau da kyau kiji hau da kyau Allah ya isa Allah ya isa Allah ya isa Allah ya isa Allah ya samu ka Allah ya Allah ya isa Allah ya isa saka kamala mun kai wa Allah ya isa Allah ya isa yanzu yana sai ai one by one waye zaga ai one by one waye zaga ba Allah ya isa kuka jama'a gidan rediyo ne na je sai a duba Allah ya isa sai ni ma na karo gurin gidan rediyo da iya su ga gida Allah ya isa kai wa Allah ya ba ma da ma ku nake ba wallahi yana ban wallahi la ilaha illallah Allah ya isa Allah ya isa abu da ka yi ka da ki stand up ka da ki dan sanda ka da ki soja ka da ki vigilance wannan shine muke cewa da shi three criminal cases saboda haka su biya ka dota ba kuka kai ai su ga sai na goya ka rike min nan waya yin buga kai
kai lokaci me ya da ni akan barkan nan a san shi da ai ka saka ka jifa makale yo mu da motar da kai da ni koyan ba illa bane a gobe amma ka shirya wallahi tallahi daga nan sai na faɗa rijiya gaba dubu wallahi kai na kenan wallahi kai ina kuka dan harkar aikin dan sanda ba daki ba wanda da wanda rana yake hannunsa wallahi tallahi daga nan burki rijiyar malam mati barka ni ina kukan nan ina auna yadda za mu karo da dubun aljanu a rijiya duk yadda za ka wada sai ne ba samu na ta tafi ita sabuwar gidan malam mati dan hanya kai kudin da nake wurin ka da to ba mu wallahi sai na rasu tuni wallahi rijiya zan kai ka wallahi tallahi sai ka wallahi akwai mai lambar yan kwana cikin Allah su mana shi Allah raba mu da auren talauci talakan kike aura ko ku talakan ne ko ku talaka aka auro na ji kin ce amin na ce Allah raba mu da auren talauci kin ce amin amin mai gida cikin biyun mu dai a samu talaka to ka gani ga itacen nan di ya gama cinyewa mai gida tukunyar na ta tausa ba ka gani dan Allah me zan gani ruwan sai tausa yake duk itacen su